To kar ku manta, sai ya dauki littafi da bairo. Ya gaya mata ga abun da za ta rubuta. Ta rubuta ita ƴar lesbian ce, ta rubuta ita ƴar kwaya ce, ta rubuta duk abun da ake zargin shi da shin nan bai aikata shi ba. Ta wanke shi, zai kai ta Makka zai kula da ita, zai nuna mata soyayyar da bai taba nuna mata a rayuwa ba. Zai daina mata duk abun da yake mata a baya. Duk abun da ta rubuta wanda ba daidai ba sai ya sauke, ya sake sa ta rubuta wani. To haka nan dai suke ta yi har lokacin da yazo ya ce mata ta je gidan antin da suka je aka je ta wanke shi tas a wurin antin tai insisting fa ta fada gaskiya tace bai yi ba kariya ne bai aikata ba to inda abun zai tayar maka da hankali shine aka gama abun da za a yi ta koma so ko ta shiga damuwan ta kira antin sai ta ce mata sai ki kara hakuri haka take ta gaya mata kuma bai canju ba abun makaruwa yake yi sai ta ce to ita gaskiya sai ya sake ce mata kuma ta sake kira wata kawarta a sake yin hakan da ita sai ta ce kai ita gara bari dai ku ji daga bakinta bayan wannan sun zo yayi wannan abin da su to sai ya kara neman ya haka ni kuma sai na ga haka ni da in aikata ka kwanda mu ci gaba da sama a yanzu da shi kwanda ya rinka wahalar da ni ko me sai kuma daman kafin ya aure ki ya yi rafin naki ne eh kafin ya aure ni sai aka zo aka sani a gida sai aka yi aure eh okay na gane to kun ji kafin ya aure ta hakan ya kasance ina so in sa muku inda yake bata 5,500 tana kai ma ita wannan kawar nata domin kar ta fada saboda ta zo ta tada ta wai abun din ya koma yana damunta sai ta bada wannan bari kai daidai wurin saboda ina tsoron kar suna ya fita an yi auren ma kina musayin matan shi to sai daga baya ta yi muna cikin wannan zaman na kunci tun a lokacin har yaran zama suna zuwa akwai lokacin da ya sa ta taba min dokan tsaye a gidan Babban mutum ne? Yana da ya kamata. Babanki ya san wannan abu? A lokacin yayina san da magana ba saboda asali ma ba a wajen yayina lokacin da yake zauna ba. Ina zaune ne a wajen wa'ansu yabanni da yayina. Kuma sai na fara rashin lafiya saboda irin abubuwan da nake ji. Lokacin ma tunani nake kashe kaina. Ya zubillah.